Allah Fadila ki zo ki fita ki bar mana gida. Wallahi duk bala'in ki biki saki sanadiyar shiga ta duniya ba wannan wace iriyar masifa ne. Haba Sadiya. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Su mata haka su. Wai ai bai kuna da kai amma wato duk tarbiyyar da ka dora su a kai to akan ta suke ta'allaka kuma akan ta suke tafiya. Ki hakuri ki bani koda sakan 30. Ban zo da niyyar kula kowane da namiji ba balantana mu kula koda abota ne da shi. Ya zama sirri daga ni sai ke. Sadiya. Ba ni tikaki. Dan Allah kai hakuri ka fita daga rayuwata ba ni da gata ni mareniya ce. Bacin rayuwata tana cikin hatsari. What nonsense are you talking about? Siyasa aiwa gudu da alkhairi nan so. Idan har so yayi tsaro ba a boye ma ba. Ka amsa kuma kai ruko ba zai zama laifi ba. Raina da kaina ina gangin damuwa. Ina jin jikina kamar an kwashin ruwa. Gani da rashi na abokin yin rayuwa. Kwaso burin so kasa inda yake kusa. A raina ido ya ganka bai so canza ka ba. rayuwata da taka har da tata yana cikin hatsari. Ba zan kyale shi ba sai ya gane kuskurensa. Ka san shi yaƙi faɗan zamba ne. Ya za ki ce min Fadila ta bata? Haka zan ce mana ta ɓata. Na fahimci tunda na taho kake ta bina. Ni fa ban dauka da zafi ba. Ina ne nan wajen? Lokaci zai ki sani. Wani ne da karfin hali zai sace min yata? Wallahi ko sama da kasa za ta ba san taba san ki. Ina son a hukunta man shi ne kuma a sa shi ya so. Aljanu ba sa jira ba sa son gaddama. A'a. Me yasa baki da kunya? Au haka ma zaka ce? Ko ma wace ce kai kokarin cire ranka akan ta. Wallahi ni da kai mutuwa ka raba. Ma'ana ya zama su ne gwamnati, su ne suke shugabanci a lokacin. Dama ashe ke ce? Na dade ina neman ki. Ina neman wacce take dauke mishi hankali. That girl is going to regret it for the rest of her life. Ina son daga yau a yanke mata karatun nata. Shi ma mahaifin nata ai ba mu lokaci bane. Dan Allah ka taimaka mu.